siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwaninmu a kasan na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kaire siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwaninmu a kasan na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kaire ATM gwarza na kowa ATM gwarza foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne ya baka Allah sarki tabara shi ne ya baka siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwaninmu a kasan na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kaire ATM gwarza na kowa ATM gwarza foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne ya baka Allah sarki tabara shi ne mai mulki da famini zaljalal na dau wani aiki ina fara lafiya ka sa har mu kammala shi ba wani mai damuwa mi salatin rasul dan amina ta majangina da alai sahabu din ba za mu yau ba da sallama ne da sallama farkon fari sabi ugwarza ne da ganguna sarkin ma da baituka da jami'ar nan ta siyasa mu ne mu je zuwa dai baban mai san al'umma dubu ka wuce goma to ka taka lafiya mu je dai jan zaki sadauki hamshaki yau Allah ya baka siyasa ta bika da sauran karfinka ka taka a lafiya amfan su khalifa ya Allah ya kare gamce bangon su kare Kano ta arewa gwaninmu ne zai ci gare kun karfi da lafiya ba a cin baka ba siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwaninmu a kasan na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kaire ATM gwarza na kowa ATM gwarza foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne ya baka a lafiya magaida mai kaunar manzo mu je zuwa a duk kasar dan kai suna Abdullahi Tijani mai fari dangin sakare kana ba mu muna bunka muna samu da ya gamba ko da yaushe zai ba mu mu je dai gwarzon cikakke amshaki haske na lantarki na san ba karaki wani na hamshaki dubu ka wuce goma kana firgita makiya ka sanya su sirode gwanin ma a dukkan jihar Kano ka zama garkuwa Allahu ya kare gamji mai ya fi sharruwa siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwaninmu a kasan na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kaire ATM gwarza na kowa ATM gwarza foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne ya baka ATM ga jinjina wa baba jinjina Allah tijjani gwani yake wa baba jinjina ku gane tarkon makiya yake wa baba jinjina Kano ta arewa uba yake wa baba jinjina baban sa Habibu kuce tsayayye wa baba jinjina shi ke sa makiya siyo hawaye halin sa kowa yana yabo dai ka taka a lafiya mu daidai Allah ne zai baka jari gurin ka ne za na zo mu kana san ayyo zaman luwa a yau dai makiyan kana ATM gwarzo uba na kowa ya rauba sannan ya bai wa kowa halin sa kowa yana yawa Allah ta zamanin ka gwarzo ga sabi gwarzo na kai gwarzon sanata siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarzo gwaninmu a kasan na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kaire ATM gwarzo na kowa ATM gwarzo foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne ya baka ga ATM ya fito ruwa baba ya fito Kano ta arewa ku ce kawai sai mai gaskiya ruwa baba ya fito ATM gwarzo kun sani baya hayaniya ruwa baba ya fito maza mata jarumin yana masu ɗawainiya ruwa baba ya fito wani kowa a jarumi ruwa baba ya fito gaba dai jan zaki mai
mai karfin mulki kai ba karaki jan kakan daki mai ban mamaki kakan mulki taka dai baban sultan mun yaba ATM ne dan kwarai me gayya ba ka jiran jira ruwa baba ya fito suna karkai ne kake saba ATM ne dan kwarai Kano ta arewa mahalla ruwa baba ya fito taka lafiya mu je zuwa siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwanon mu ka san na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kairi ATM gwarza na kowa ATM gwarza foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne yan baka ƴaƴan oga zana gaida ku ƴan gata kuke ruwa baba jinjina Habibu ni zana gaida kai dan baiwa kake ruwa baba jinjina ga malam ni na saka da kai wakar dan kwarai ruwa baba jinjina Muhammad ni zana gaida kai ka wuce makirai ruwa baba jinjina Khadija ta sai na saka da ke yar gata kike ruwa baba jinjina Rashida na zo na gaida baitin ki daban yake ruwa baba jinjina da Maryam ya gwangwanin mu sunan ki daban yake ruwa baba jinjina Aisha na gaida ke sunan ki dadi yake ruwa baba jinjina da ummi na gaida ke mu ce yar baiwa kike ruwa baba jinjina da sultan da gwangwanin mu kai dan gata kake ruwa baba jinjina na gaishe ku da jinjina ruwa baba jinjina Allahu ya raya ku na faɗi siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwanon mu ka san na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kairi ATM gwarza na kowa ATM gwarza foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne yan baka Isabi gwarzo ni na rubuta na rera da jami'ar siyasa ne nake yin gadara Kano ta arewa yana ta kauda lalura yana bani da addu'ar Allah ƙara basira Kano ta arewa gani ga ka gwarzo idan na rike ka a zahiri na wuce raini siyasa baiwa ce hakika ka dace ATM gwarza gwanon mu ka san na abanka Kano ta arewa muna yi ma fatan kairi ATM gwarza na kowa ATM gwarza foundation muna shi albarka Allah sarki tabara shi ne yan baka 08169025397 a huta lafiya siyasa